Ku ban kiɗa zan yi raddi dan na koruwawa na jihar Kaduna, sha na Kaduna, bakwainin Kaduna, kiriku na jihar Kaduna, sakaran Kaduna, jahilin Kaduna, wawa na Kaduna, lalataccen jihar Kaduna, jakin jihar Kaduna, gajeren Kaduna, ɗan guntun cikin jihar Kaduna, ƙa'o aladan Kaduna, zindiƙin jihar Kaduna, babban kafirin Kaduna. Allah ya wargaza ka mai sama, Allah ya tarwatsa ka. Tunda ka taɓa Umar Yar'adua har ka kama suna, tilan a yanzu ne maka raddi kai ɗan bakar ashana. Sun kira ka malam ni kuma na ce su canza suna. Malamin Yahudawa san mulkin ka bai da rana, tunda baka kishin addini maciyin amana. Ga ɗan Katsinawa na yau raddin Ubangidana, ni Alhaji Sani Bata na doka tambarina, kana rusa ƙarya zalunci a jihar Kaduna. Ina kira ga dukan al'umma, kun ji dai batuna, kun ji dai batuna. Na jihar Kaduna mazama Allah ya wargaza ka, tunda ka taɓa Umaru Musa ba za mu kyale ka hakan nan ba. Bismillahi jalla sarki Ubangiji mai dare da rana, taimaka mani na mika sako ya je ya ilake su makiyana. Ga wanda ya yi batanci ga Umaru Musa mai gidana, na ga ƙarya kure take ba za ta samu ɗiya ba duba. Rabbi sarki tsira aminci da ɗawa ɗahe abin su zara, wanda duk ya rike ma'aiki a lahira ba ka sa shi shara. Alihi ne da duk sahabbai abai cikin dan sun zarce tsara, dan da sunai ta wasannin nan ka sanya Umar cikin sawawa. Shugaba ne mai nuna kishi ga 'yan kasa bai mai rusau ba ka yada kairan tukuricin da ka yau na shaida. Ka soki har wanda baya raye mi ya rage ma a yau ka ida. Abinda ya yi saura a gare ka ka kori masu yi maka fada, sai ka zauna a kai kadai dan ko kai ba kai gyara zuciya ba. Shi kare yana da rana bai wuce haushi cikin dare ba. Lokacin layya raguna ne ke daraja a cikin su duba. To kare bar gudu ka huta dan kuwa liman ba zai siya ba.
ka